kai ni. Amma do Allah malam. Kana ji gwamnati ya ce a rika ba da tazara shi ne za ka zo kana matse ni kana taba ni. Haka ake yi. Ba gwamnati ya ce a rika ba da tazarar mutane ba. Ni bin dokan gwamnati zan yi? Ko ka ga na yi kamar dan gwamnati ne? Talla zaman keke ba ya zama guri ba zaman gidan ku ne? Da kai fa. Haba. Allah kar mu yaka. Kai. Kai me na bai kawai mu je rabu da wannan dan shegiya mu. Ya annabi ban da rigima mana. To ya ga mana wani umma cutar ne ba wallahi an fulani masu kwana da a daji da shanu sun fi ɗauko cutar nan ka ga mu wani tazara ni ban san tazara ba A dinga hakuri, a dinga hakuri. Ka ji wannan fa abin da yake she mu. Ka ji abin da yake she fa. Kar ku faɗa zaman mashin ne. Haba. Bari in auna mita uku. Dan gusa kaɗan. What? Wai kai wai ne hakan din. Dan shegi. Kenan. Bari ɗauke sandan. Kan ma ka ɗauke. Subhanallah. Ni kake ma ta sa? Kai, ka san ni waye? To gwaran kudai na da bagarin nan. Baka san waye ba ko? Na san zamana da kai. Ina za ka kai mai kai?